Halo? Halo? Halo sarkata, ya kike? Ni kawar Janzi ce, Marhuri ke magana. Ni kuma abokin Rade ne, kuma mijinki ne ke magana. Kai haƙuri. Janvi ce take magana. Na sani ai. Dama ina so ne. Ko za mu haɗu? Me yasa to? Zancen gaskiya? Ina so ne mu haɗu? Saboda Ki bar doki nan doki can mana. ina so ne in gaya maka wani abu tsakanin ni da kai. Saboda haka za mu iya haɗuwa? Ƙarshen fita na biyu kenan na dogon labarin soyayya ta da wata, sai sati mai zuwa za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Mun gode. Duka dai abinda zamu iya kawo muku kenan, da fatan kun ji daɗin wannan ɗauka, kuma ga muna ta cancarewa ni da Rangila Master. Rangila ya cancarewa ce? Ya kake jin ta? Ko da ba ga kuma motsa jiki. Haka ne. To shikenan masu kallon mu, da wannan nake cewa Idan kun ji daɗin wannan ɗauka, kada ku manta, ku rattaba mana subscribe sannan ku danna ƙararrawa. Haka zalika, ku san baɗa mana like, ku saburbuɗo mana sharhi, sannan ku yaɗa wannan ɗauka. Kai kenan.